masu sauraron wannan tasha, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Ta yau cikin yardar Allah muna ɗauke da littafin tafiyar ajali littafi na 1. Labarin ya fara da cewar a wani shuɗaɗɗen zamanin da suka shuɗe kimanin shekaru 300, a yi wani adalin sarki mai tausayi da jin kan al'umma. A dukkanin yankinsa babu inda za ka ji ana kokawa da tafiyar da mulkinsa, sai dai ma ka ji mutane suna yabo da shi. Wannan sarki sunansa Marhus bin Sahalis, haka kuma wannan birni nasa mai suna Kairat. Akwai ɗimbin arziki a cikinsa, kasancewar akwai manoma da 'yan kasuwa hari da ayyuka iri-iri. Sarki Marhus bai taɓa haihuwa ba, kasancewar bai taɓa aure ba. Tun yana ɗan shekara 20 mahaifinsa ya ɗora shi akan karagar mulki a lokacin da tsufa ya riski mahaifin nasa. Ita kuma mahaifiyarsa ta haife shi ne da shekara 10 ta mutu. Dalilin mutuwar ta koshi ne lokacin tana ɗauke da tsohon cikin ƙanwar Marhus mai suna Ramzatu. Sai da likitoci suka yi mata aiki sannan aka samu damar ciro jaririyar daga cikin cikinta. An ciro jaririyar cikin ƙoshin lafiya, ita ko mahaifiyar tun daga wannan lokaci bata ƙara samun isasshen lafiya ba har kwananta ya ƙare ta bar duniya. A lokacin sarki Sahalis ya baiwa wata baiwarsa Ramzatu ta ci gaba da ya shayar da ita har lokacin ta isa yayi ya riga biyar ta duk da cewa ta kasance baiwarsa. Sarki Sahalis bayan da bai yi ba akan yariyar Marhus ya yi aure ko ya samu magadin da zai taimake shi kafin girman tsufa ya kama shi. A baya sarki Sahalis ya sha tara 'ya'yan sarakuna na nahiyar akan yariyar Marhus ya zaɓi wani taimai, amma yakan ce da shi ya abana ka yi sanin cewar shi aure abu ne mai zuwa lokaci guda, ko ba zai da jima idan lokaci ya yi ni da kaina zan buƙace shi, ko dan zuri'ar mu ta ci gaba da yaɗuwa a doron duniya ba tare da ta shuɗe ba a doron ƙasa. Musamman ma wannan masarauta tamu mai ɗimbin tarihi, wanda a tarihin da ka bani a baya tun wanzuwar kafa ta dangin gidanmu ne suke riƙe da ita. Tun daga wannan rana sarki Sahalis bai ƙara wa yarima Marhus zancen aure ba, har ya ɗora shi akan karagar mulki ya bar duniya. Tun daga wannan lokaci yarima Marhus ya ci gaba da jagorantar al'ummar birnin Kairat a cikin adalci kamar yadda mahaifin nasa ya tafiyar da nashi mulki. Kwance a tashi wata rana aka waye gari sarki Marhus ya tashi da matsanancin rashin lafiya wanda baya iya gane wanda ke kusa da shi. Dukkanin fatar jikinsa da fuskarsa ta cika da waɗansu irin ƙananan ƙuraje suna zuba da ruwa mai yauƙi da kauri, sai da ta kai cewar idan mutum ya ganshi a wannan lokaci ba zai so ya ƙara ganin shi ba. Nan likitoci suka yi ta tururuwa zuwa gidan sarautar don kai wa sarki agaji. Kowane likita da ya yi 'yan gwaje-gwajensa sai ga abin ya fi ƙarfinsa. Da haka su ma bokaye suka yi nasu 'yan tsatsuban amma babu labari. Akan haka labarin abin da ya faru da sarki Marhus ya kai kan kunnen wani mashahurin boka da ke zaune cikin dokan daji da ke arewacin birnin Kairat mai suna Mamdalu. Mamdalu shahararren boka ne wanda ya shahara a nahiyar baki ɗaya. To yayin da wannan labarin ya riski boka Mamdalu bai tashi bayyana a ko'ina ba sai a fadar majalisar birnin Kairat. Fadawa da masu sarauta sun taru suna tattaunawa akan wannan cuta da ta samu sarkin su da yadda za a magance ta. Kwatsam sai gani suka yi boka Mamdalu ya bayyana a tsakiyar majalisar, yana da da wata siririyar sandar tsafi a hannunsa na hagu. Idanunsa sun kada sun yi jajir kamar gaurashin wuta. Yayin da 'yan majalisar nan suka ga wannan boka sai suka fara tunanin cewa wataƙila akwai mafita daga gare shi yasa ya zo nan. A wannan lokaci gimbiya Ramzatu na zaune bisa kan karagar kujerar da sarki Marhus ke zama, kai ka ce ita ce sarkin. Boka Mamdalu ya yi nuni da wannan sandar tsafe da ke hannunsa zuwa kan bangon fadar ba tare da ya yi magana ba. Wani farin haske ne ya wuce daga cikin sandaran ya tafi zuwa kan bangon ya watsa a kan shi. Take bangon nan ya ɗau haske, a cikin hasken sai ga hoton wata rijiya ta bayyana. Wasu halittun dodanni sun kewaye ta kimanin su 1000, masu matuƙar muni da ban tsoro ga wanda ya gani. Su kansa 'yan majalisar nan sai da hankalinsu ya tashi sakamakon ganin wannan halittun dodanni. Wanda ganin haka ne sai boka Mamdalu ya sake nuna wannan bango da wannan sanda. Take hasken nan da yawa za a cikin bangon ya zuƙo kansa ya koma zuwa cikin sandar. Nan take bangon ya koma kamar yadda yake, kamar ba abin da ya taɓa wanzuwa a cikinsa. A lokacin ne boka Mamdalu ya samu damar yin magana, yana mai cewa ya kuma kusantar wannan sarki na birnin Kairat. Na san kun ga abin da ya faru a cikin wannan bango da idanunku. Ina son ku yi sanin cewar wannan cuta da ke cikin sarkinku ba ƙaramar annoba ba ce, wanda nemo maganinta
tamkar nemo allura ne a cikin duhu ko kuma nemo jaki mai kaho. Wannan hoton dodanni da kuka gani sun kewaye wannan rijiya ba komai ne a cikinta ba face makarin wannan cuta da ta kama sarkin. Akwai wata sirtacciyar kwalba a cikin wannan rijiya wanda cikinta cike yake da ruwan tsamin tsafi na wani mashahurin aljani da ya sanya a cikin wannan kwalba. Sai dai shekarar 100 yana haɗa wannan ruwan tsamin tsafi, kuma ya haɗa shi ne da jinin halittu sama da kala 300. Bayan ya haɗa jinanan ne sai ya zuba shi a cikin wannan kwalba da ya kirkira da sihiri. Bayan ya gama zuba jinanan sai ya rufe bakinta da ƙarfin sihirin tsafinsa gaba ɗaya, wanda a halin yanzu sihiri ko tsafi bai isa ya buɗe wannan bakin kwalba ba face shi kansa. A sannan ne ya ba hadimansa da su haƙa mai rijiya mai nisan kamu 1000, sannan a ƙarshenta su gina mai ɗaki a ciki. To bayan da hadiman nan sun cika aikinsu kamar yadda shugaban nasu ya umarce su, shi da kansa ya shiga cikin wannan rijiya ya yi su har ƙarshenta, sannan ya ajiye wannan tsimin da ke cikin wannan kwalba a cikin wannan ɗaki na musamman. Su ko waɗannan dodanni da kuka ga sun kewaye rijiyar ba dodanni ba ne, aljanu ne na wasu jinsi daban, wanda a dukkanin jinsin halittun aljanu ba masu ƙarfin fitina kamar su. Ya zama da su ne suke gadin wannan ruwan tsamin tsafi na wannan aljani mai suna Kalzo, ta yadda ba wani mahaluke da ya isa ya tunkare su har ya samu damar ɗauko wannan kwalaban tsumi da ke cikin rijiyar ba tare da san hallaka shi ba. Bayan aljani Kalzo ya ajiye waɗannan aljanu a bakin wannan rijiya don su mai gadi, duk da haka sai ya sa matakan tsaro a ko'ina kusurwa na tsawon tafiyar shekara guda, wato a gabas da yamma haɗe da kudu da arewa, don tabbatar da tsaron wannan kwalban tsumi. Manufan aljani Kalzo shine idan wannan kwalban tsumi ta shafa shekara 500 a cikin wannan rijiya, sai ya zama dukkanin wata halitta zai iya bata umarni tafi. Sannan idan ya sha wannan ruwan tsumin tsafi, zai haifi 'ya'ya masu yawan gaske wanda za su yadu a sassan duniya a matsayin sarakuna waɗanda za su ringa juya duniya da shi da su. Ko da boka Mamdalu ya zo nan a labarin da yake ba su sai ya tsarita na wani lokaci. Daga can ya ci gaba da cewar muddin ana son sarki ya samu lafiya sai an ba shi ruwan tsamin tsafin aljani Kalzo ya sha, an shafa mai a jikinsa, sannan zai samu lafiya daga wannan larura. Da haka ku yi ƙoƙarin samo wannan ruwan tsami nan da shekara guda, in ko sarki ya wuce hakan za a iya rahinsa. Ko da boka Mamdalu ya zo nan a bayaninsa sai ya girgiza ya ɓace a cikin fadar majalisar kamar bai taɓa wanzuwa a cikinta ba. Su ko 'yan majalisar sai suka yi tsuru kowa na duban kowa kai ka ce mutuwa ce ta gifta. Daga can ne Gimbiya Ramzatu ta ce da su, kun ji abin da wannan boka ya faɗa, shin menene mafita? Lokacin da Ramzatu ta jeho wannan tambaya ga 'yan majalisar, sai wazirin sarki mai suna Marzubu ya yi gyaran murya game da cewa akwai hanya ɗaya wanda nake ganin cewar in dai aka bi ta wataƙila za a samu nasara akan wannan matsala da ke gabanmu. Shawarar ko shine mu shirya gagarumar kyauta ga wanda ya nasarar ɗauko wannan kwalban tsimi, ya zama cewar kyautar da za mu saka a cikin wannan gasa ba taɓa yin kamar ta ba a cikin wannan nahiya tamu. Lokacin da Gimbiya Ramzatu da 'yan majalisar suka ji abin da wazirin Marzubu ya kawo, sai Gimbiya Ramzatu ta dube shi ta ce, wace babban kyauta ce kake ganin cewar za a samu wanda za su iya sayar da rayukansu su tafi neman wannan magani? Wanda wazirin Marzubu ya ji wannan tambaya na Gimbiya Ramzatu sai ya ce da ita, shi dai wannan babban kyauta guda ɗaya ne tal, kuma ba komai bane face kanki. Ina so ki sani cewar yawan dukiya ko mukami ba za su yi tasiri a wannan gasa ba. In ku aka ce neman wannan kwalban tsimi shine a matsayin gasar neman aurenki, babu shakka za a samu jarumai da dama waɗanda za su sadakar da rayukansu don ganin sun mallake ki. Ke kanki kina sanar da cewar 'ya'yan sarakuna da manyan jarumai suna yawan zuwa gare ki game da batun aure, amma ba kya kula su. Sakamakon hakan wasu daga cikin maneman auren naki sun bar garuruwansu saboda kawai ba su samu damar mallakan ki ba. Lokacin da wazirin Marzubu ya zo nan a batun shawararsa, sai Gimbiya Ramzatu ta yi shiru kamar wanda ta shiga cikin tsaka mai wuya. Zuwa can ne ta ce da waziri, shin kana ganin in muka yi haka za a kai ga gaci? Wazirin Marzubu ya gaɗa kai tare da faɗin cewar tabbas akwai babban cin nasara a ciki. Mai sauraro, babin da ɗaya kenan cikin littafin Tafiyar Ajali, littafi na 1,